kin ko san yau rabon da ma duk kwana uku kenan. Wallahi kuma ni ma tunanin hakan ne a raina. Ka san ko da kwana ɗaya ne ban ganka ba na jin daɗi saboda hankali na tashi ne. Ai ko sai dai ki mutu. Yanzu dai kin sako ko da kin sako ne ban sako ba. Baba Ahmad sai. Ba na raba ki da shi ba? Ahmad. Dan gidan marasa tarbiyya. babu abun haushi a ce wayewan gari ya dinga shirga bacci ko sallah ba zai tashi yi ba. Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dukkanin mafarin lamura yana samuwa ne a cikin hukuncin mahalicci. Domin kuwa Allah shine mai dukkanin halitta. Daga cikin halittunsa ya halicci 'yan adam wato bil adama da bambancin halayya. Saboda Allah da Annabi dan da na haifa ya zama dan majalisa. A ce majalisa yake zuwa ya zauna cikin yayansa. Da za ki daure ki daina wannan kukan shi zai fi miki alheri. Wai dan Allah mama mai Ahmad yan baba na yake neman yake alakar da ke tsakanin. Akwai matsala tsakanin gidan nan da gidan Malam Suleiman nan. Allah mai karfi kuwa tsakanin gidan nan da gidan Malam Sule. Bari in gaya maka Ahmad Malam Sule ba zai taɓa baka auren yarsa ba. Ka kawo mutum. Mashahurin kamfanin nan da ya shahara wajen kawo muku nagartattu fitattu sannan kuma shahararrun wasannin kwaikwayo irin na Hausawa domin jin daɗin ma'abota kallonsa. Wato Ashmat Films Production. Kamar har kullum kuma a koda yaushe kamfanin ya sake dawo muku da sabon shirinsa domin jin daɗin kallon ku da nishaɗantuwar ku. Taken shirin shine laifin wani ne, laifin wani ne, laifin wani ne, laifin da aka yi ba mu muka yi ba, laifin wani ne, laifin da aka yi ba mu muka yi ba. laifin wani. Laifin wani ba ya shafuwar wani in an sa tunani. Kuzari ya kamata a yi mana karra ce za a raba mu. Laifin wani bai kamata a ce ai laifi na banewa. Kai haƙuri ya masoyi na ni ma ban so hakan ba. To amma ai mahaifi gurin ki ya ce ba zai bari ba. Gashi an shiga yanayi laifin wani ai ba mu muka yi ba. Laifin wani. Na Allah mama ka ku raba da Ahmad saboda shine farin cikin rayuwa na. In babu shi ba zan iya rayuwa. Subhanallah. Har abada ba zan taɓa iya cire damuwan da ke cikin zuciyana game da Raliya ba. Ahmad ka danna zuciyarka. Kamar da kowa ba komai bane akwai Allah. Ahmad hakuri kawai za ka yi. Ashe dama kai wawa ne? Ashe dama kai da kiki ne? Ashe dama kai? Haba, na rance da girman Allah in ka sake mare shi wallahi Allah sai na rama. Amma! Kai me nake gani haka? Malakan ka mutu ka bane da wannan masifan nan wannan masifa ce malam. Ka gani yayi Mustafa. Kukan da take yi shine abun alfahari a gare ka Mustafa. Laifin wani. Menene silar rudanin da ya shigo cikin rayuwar masoyan da suka gina soyayyarsu cikin aminci da wadata? Laifin wance wake daya shi yake bata gari. Haka zalika laifin wani yakan shafi wanda bai ji ba kuma bai gani ba. Mene? Laifin wani ya shafi wani kenan? To ai ba Ahmad ne ya aikata laifin. Laifin wani ne, to wannan wane ne? Ku nema ku siya ku kalla sannan ku baiwa kanku amsa. Laifin wani. Ahmad ka kalli cikin ido na. Dan dai hassan da kake min da gaske ne ina son mu gudu. Haba Raliya, ke ma kin san cewa ina son ki. Amma ta zai mun aikata danyen aiki. Ni dai kawai na ce maka mu gudu. Laifin wani. Shirin ya samu kyakkyawan aiki daga fitacce kuma haskin daraktan daraktoci wato Umar Faruk mai daraja. Yanzu sai ki kanki hisabi tsakanin soyayyen Ahmad da 'yancin mahaifinki. Laifin wani kenan ke shirin zuwa muku kai tsaye da yardar Allah. Laifin wani nan fitowa makama. Shin ni na haife ki ko ke ka haife ni? Har ta gaya min wannan magana. To wannan magana an riga an gama aure an riga ba kuma wanda ya sai daga ta. Kin san na zo gidanku je? Baba ni fa babu ba na son shi bane kawai halayen shi. Yi mun shiru. Tashi ki ba min gidana munafuka kawai. Wai sai shi aka yi wannan duk ban san ba ta taba gaya mun. Inda za a zo mun da kamar daga nan zuwa gobe nake so. Fito da shi. An ki ga mana wani shi a wai nan. Bala'i bisa kan bala'i kai a kwance mahaifinka a kwance? Dama Alhaji ai na zo maganan wajen yaron naka ne. Ka hakuri ga mata da yawa a gari? Ka duba wani wuri.
daman dai mahaifina ne ya dakata sai kuma ni ne har zan faɗa abu ki ce zaki ja ko mahaifiyarki ba ta yasa da ja da ni ba na je ga mu shahararren kamfanin nan mai suna Jallawa Films Production, kamfanin da ya saba kawo kayatattun fina-finai kamar su Gambara, Sirrin Kishiya, Babbar Magana da dai sauransu. A yau ma sun sake dawo muku da sabon kundin tsarin shirin su mai suna Sanadi. Shiri ne mai cike da sarƙaƙiyar soyayya, ranar rayuwa, kunci, cin amana, haɗi da tausayi. Me ya faru da wannan bawan Allah haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samu abin da rasu dan lasa. Ya ci ba fa wallahi da sauki. lafiya kalau mun zo neman Kamal ne. Wai ka san wani ana ce mai Kamal? Ni Kamal din ya gyara waya. Ka san me ya kawo ne? Allah ina so ka ɗan raka ni nan baya ne. Dai take wa zani ba. A mu za mu dade masha Allah. Ina ne za mu je? Sanadi. Tattattun jarumai kamar haka: Jabir MJ1, Maryam Makama, Umar Faruk Timan, Hadiza Abdullahi, Shamsuddin Madafa, Ahmad Haruna Shata, Abubakar Bulit Marmara da dai sauransu. Kana nufin kin ciwon baba ne yanzu bai samu lafiya ba? To ubangiji Allah ya kara mai lafiya. Amin ya Allah. Ba da labarin shirin Awwal Dokuma, tsara labarin Saudatu Zaria, tsara tallan shirin Husaini Dan Hajiya, daukan nauyi Awwal Dokuma, mashiryin shirin Awwal Dokuma, hanziki kuma fitaccen daraktan da ya bada umarnin shirin Awwal Dokuma. Ku nemi naku a kasuwa, yana nan fitowa mu kama. Haba Kulu, me zaki da wannan yaron Nura? Wallahi kin abun kunya ne kina hada kanki da shi, wallahi kin fi karfin shi. Su Jamila kenan da Miro. Wallahi duk wannan haushin da kuke ji ni sai shi ƙara shiga cikin kokon zuciya na yake yi. Ni fa Kulu ban ce ki rabu da shi ba. Ina son ki fahimci kin fi karfin shi. Gaskiya ni kaina kina bani kunya idan aka ce wannan shine sauranki. Kar ku ki manta ki yar gidan sarauta ne. Dan Allah ku daina min wannan maganar bai da amfani a wajena. Shi nake so saboda haka ku wuce ni mutum.
Wato Nura, ina maka murna dan ganin kun daidaita da Kulu yar gidan mai gari. Gaskiya ne, na gode sosai. To, Allah mai da mu dan shinku. To amin za a ce, amma fa idan na fahimce ka da kyau, kai ma ba karamin gwarzo bane a bangaren soyayya. Na wani mu ai ku ne malamai ai. Ku ne manya, ku da kuke tare da yar gidan masu gari. Wato sai ina ji a jikina kamar mai gari ba zai dan aure yarsa. Ina har in yana son yarsa, insha Allah ba zai hana ka ita ba. To Allah ya sa. Amin. Dama zan je ɗebo umarwa saboda na fahimci ruwan gidan yayi ƙasa. Wallahi ni ma kam ina son in je shagon Bala saboda zan sayi wani abu a wurin shi. An duba shi. To sai mu haɗa da. To ba da mu. Ni dai na kawo gidan. Wallahi in ta yi wasa sai ta yi da na sanin soyayyar ta da shi. Wanda gidansu da kyar ake samun abin da za a daura shine ta nace sai Nura. Ni na tunanin ma kaman asiri ya mata. Ni ma abin da nake tunani kenan, tunda mutane nawa ne suka ce suna santa, ta nace ta ce sai Nura. Ta gama aukarta ba sai ma mai gari ya amince za ta aure shi ba. Ni na gaji. Sai an jima. Hajiya ta ke, duk lokacin da na kalle ki sai in ga kina ƙara kyau da kuma sheki. Nura kenan. To ai kai ne Alhaji. Oh, to na fahimce ki Hajiya ya miki kaɗan, so kike in ce kin biya ko? Nura kenan. To ai ni gaskiya wannan sunan yana min girma da yawa. Allah. Idan fa manta ba, kin ce za ta gaya min dalilin da yasa ake kiran ki da suna Kulu. Daɗi na da kai ba ka mantuwa wallahi. To ta ya za in manta? Abin da yasa ake kira na Kuluwa. Kulu. Sunan mahaifiyar babana ne. Yasa ake kira na da Kulu. Yar baba. Kuluwa kenan ko? Kai ka ji ka. Wai wani Kuluwa. Ai sunan tsofaffi ne. Gaskiyar magana sunan yanayinsa ya yi kama da na tsofaffi, amma ke da yake ba tsohuwa ba ce, gaskiya ba zan iya ce miki Kulu ba, sai dai dinga ce miki Hajiyata. Ka dai na ci hajiyan nan, to tare za mu tafi. Allah, to Allah ya da mu daga kafa saboda mu yi isa. To Allah dai ya tabbatar da alheri, sai dai fa amma to Umma ban gane ba, amma fa me? Kana ganin mahaifinta zai amince? Ai, Umma ina ganin ba zai zama wata damuwa ba, tunda ita 'yar tasa tana ƙaunata. To alhamdulillah. Sai dai akwai magana ɗaya. Ka san dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani da mu rinka ƙarya. Duk abin da zaka gaya mata gaskiya. Kar ka sake kai mata ƙarya. Kana ji na ku? Yawwa, a magana irin na aure babu ƙarya sai gaskiya. Yawwa. Haka ne Umma. Da yake ina da tabbacin insha Allah zan yi amfani da tarbiyyar da kika bani. Kuma tarbiyyar da kika yi min ba ki koya min ƙarya ba Umma. Haka ne. Yau ba maganan zuwa gonan ne? Zan je amma sai bayan na yi sallah. Ka ce sai an jima. To ba komai, Allah shi albarka. Amin ya Allah. Allah ya albarka. Kulu, tun kwanaki nake so mu haɗu saboda in bayyana maki yadda nake jin ki a cikin raina. Ina jin ka, me a cikin zuciyar naka? Kulu, idan na cire Allah da manzansa, na cire uwa da uwana, ba na kallon kowa a cikin raina sai ke. Lalle kam ka yi ƙoƙari. To shi ka san so a zuciya take, kuma zuciya ta riga ta samu abin da take so, saboda haka sai kai haƙuri. Kulu, tausaya mara. Dakata, ba na son wani magana, saboda haka kaga tafiya. Ina jin ka waziri.
ranka dade dama ɗanka ne na wurina wata ya ga yarka Kulu ya ce yana so zai aura in shaida maka. Alhamdulillah. Na mu ranka dade. Ya yi daɗi. Na mu Ai haka ake so. Yawwa. Amma in ce dai sun ga junansu suna son juna. To wannan ne ban sani ba ranka dade amma yanzu na koma insha Allah zan bincike shi Allah da yanda muka yi zan zo in shaida maka ranka dade. Na'am. To alhamdulillah. Na yi murna. Na ji daɗi. To ya magana jangali ne. Jangali gonakan da karaba. Gaskiya abokina ko idan ka samu yarinya nan lalle kai sa'an mata. Ko abokina a gaskiya ai dai a cikin matan garin nan ba ta da sa'a. Kuma ka san mahaifina sai ya samu yan labai sun yi magana akan lamarin. To ai kai baka da matsala. Kana ɗan gidan waziri ko in ce waziri mai jiran gado. Ka san shi yasa nake son ta saboda duk abin da nake bukata a jikin ya mace haka yake wazirin gobe. Ya kamata ka je ka same ta domin ku daidaita tsakaninku ina ganin haka yafi. Ai ni ba ni da matsala saboda mahaifina ya je ya samu yan labai sun yi magana akan lamarin. Ka ko bani da wani matsala. Allah ya nuna mana. To shikenan yanzu mu dan shiga cikin garin nan ko? Okay to ko masara a samu. Ko dai kana son masara. Kulu ina fatan kin sani kuma kin gane. To ka san shi dan sako ba a bukatar gabatarwan shi. Saboda haka ina jin ka me ke tafe da kai. Daman na zo ne in faɗa maki ina son ki. Dakata in dai da wannan ka zo ka makara. Saboda zuciya na akwai wanda ta aminta da shi kuma shine uban yayana. Kulu. Dama Hawwa ina so in miki wani magana ne na kammanta. Ina fatan dai lafiya lau umma. Lafiya lau, lafiya. Akan wannan yaron ne Kamal dan gidan waziri. Daman ya samu mahaifinki ya ce yana son ki. Ni gaskiya umma ba na son shi. Ba kya son shi? Ke duk wanda aka kawo miki ki ce ba kya son shi, duk wanda aka kawo miki ki ce ba kya son, to wanne kike so? Ni fa umma akwai wanda nake so gaskiya. Shiwa ki kawo mana wanda kike so, duk wanda kika kawo mana bai daidai da ra'ayin mu ba za mu yadda ba. Ba za mu kuma aura miki shi ba. Babu komai idan lokacin yayi ku san shi za ku san shi. Shi ma za mu sani. Allah ya dada. Nura. Kaga ko kayan abincin ya ƙare. In na ɗora na yau shi kenan babu ko kaɗan ba saura. To ai da ta zo gidan sauki saboda akwai aikin da muka yi wa sarkin noma yau muka yi dama zai ba ni haƙƙina kin ga insha Allah da yayi sai mu siyo duk abubuwan da ake bukata. Sarki Nura. To Allah ya tsare. Amin. Allah shi albarka. A dawo lafiya. Allah sarki Nura. Allah dai ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya. Amma a gaskiya na ji mamakin abin da Kulu ce maka. Ko kuma wai har tana faɗa min zuciyanta akwai wani ta baimawa shine angonta kuma uban 'ya'yanta. To amma wannan waye shi? Ko ma waye lawan wallahi sai na ɗau mataki akan shi. Kuma zan yi bincike zan gano ko ma waye tunda ni mai garin ya san da zamana. Karka damu. Za mu tsananta mai cike don mu gane waye shi. Amma in sun samu ne ka koma gurinta ka tirsasa ta har sai ta gaya maka waye shi. Ina so zan koma amma sai na ji na samu waziri na gaya mishi duk yanda muka yi da ita. Karka damu. Haka ya kamata. To ba komai abokina karka damu. Kana aiki ne? Wallahi na ta masoyina. Maimakon ka kira ni sun ɗaukan maka wannan itacen. Haba Gimbiya. In dai ba su kike fadawa su yi lugudan kiɗan taushi a kaina ba, ai ba na ɗaura miki itace ba. Ni dai dan Allah ka kawo ni ɗauka. Ki bashi na hautatar da ki. Kin ji ko?
kamar fa kawai tana jirinki. Kai ka san ba na son rabuwa da kai. Amma za mu haɗu an jima. Za mu haɗu da yamma insha Allah. To ina so in baka sako. To ina jin. Ina so ka gai min da kowa da kowa, ina so ka gai min da mama. An gama da mugun gudu ne. Shi kenan sai an jima. To sai an jima. Soyayya ni da ke kulba wurabewa sai dai mutuwa don ita ma ta zama dole ne ya sani ba. Soyayya ni da kai nura ba marabewa sai dai mutuwa don ita ma ta zama dole ne ya sahibi. Kuma wallahi kulkin ba musu amma kin san kuma na gaya miki ina sauri ne. Jamila kenan. Ke kin san ina son Nura. Kuma ko da waye muka haɗu dole in saurare shi. In dai ko akan haka ne sai dai ki fashi. Wai kai baka gaji ba ko? Ya ciyar ka shi zai sa in so ka. Haba Kulu, duk wanda kika ga ya damu da ke masoyinki ne. Ni haɗi na da kai da zaka san damuwa na. To bara ka ji in faɗa maka. Ina da wanda nake so, wanda duk duniya babu wanda nake so a duniya irin shi, haka shi ma. Saboda haka ka riɗe a nan. Binta ina yarinyar nan da bana kullu. Tana daki. Ana tana baccin tsiyan nan ta kira ta. Hawwa! Hawwa! Hawwa ba ta ji ina kiran ki ne? Allah tana can tana baccin tsiyan nan nata. Ba ki ji ana miki magana? Me ya haɗa ki da wannan yaran ɗan gidan magaji mai rasuwa? Ba magana ake miki ba? Ba ta ji ne? Kin san ina da mutunci da kima a garin nan? Ki je kina neman ki je yomin jangon kina neman ki hada jini na da shi. Ba magana yake miki ba? Ni gaskiya shi nake so. To da shi da ahalinsa ba ni ba su. Na dai gaya miki ina mai garin nan da daraja ta da kima ta to ban yarda in hada jini na da dan gidan magaji mai rasuwa ba. Ko an musu magana ba ci suke ba. Na dai gaya miki wannan magana ta karshe kenan. Kar kuma in ci kar kuma in gani. Kin ci abin da na gaya miki. Kai zo nan don uwarka. Me yasa ka zage ni? Ko ba za ka zo bane ni in zo? Ba zan zo ba. Oke ni in zo kenan. Ina ga zai fi. To shi ke. Me dalilin zagi na? Me kuma ne maka da kake so kamare ni? Oke, dalilin kake son ji? Ko za ka rama ni? Ka san me yasa nake daga muku kafa? Darajar da gidanku yake da ita. Idan baccin haka da za ku sha mamaki. Ai wallahi idan kai gigin taba wani daga cikin mu sai mun kusan kashe ka a ƙauyen nan. Kuma abin da nake so da kai na ƙarki ka gaggauta rabuwa da Kulu don bata dace da irin tsarin ka ba. Idan ka gana rabu da Kulu to ka tabbata cewa ita ce ba ta sona da bakinta. Ako an wannan lokacin ya kusa zuwa domin abokina shera ce gaskiya. Kuma wallahi in dai har baka bakkula ba sai jikinka ya gaya ma a garin bashi kawai za mu haɗe akwai haɗe za mu haɗe ai kana zuwa iji. Hawwa ba wai ba ma son ki da wannan yaron bane abinda zai kai ya komo ni. Yanzu umma dan Allah menene aibin Nura nan? Ko dai shi Allah ya yi shi ba mai kuɗi ba ko mai sarauta. Ke har yanzu yarinya ne. Muna hango miki ne abinda ke baki hango ba. In kin ce haka
To shi Kamal me ya laifin shi? Umma zuciyata bata aminta da shi ba kuma ban jin za ta aminta da shi ko yanzu ko an jima. To yanzu ni in na gaya miki magana ba kya ji, idan mahaifinki ya zo in ya gaya miki dole ki ji. Da Allah Nura kada ka tafi, wallahi ina son ka. Gimbiya, a wannan maran da muke ciki ba mu da mafita ne. Wannan tafiyan ita kaɗai ce mafita kuma ita ce sauƙi a gare mu da gani harki. Yanzu kana nufin in ka tafi mun rabu kenan? Kamar yadda na faɗa miki a baya, ba za mu taɓa rabuwa ba. Haka yanzu ma ba mu rabu ba. Kawai dai abin da nake so a wurin ki shine ki min addu'a. Kin ji? Soyayya ni da ke kulba mu rabewa sai dai mutuwa don ita ma ta zama dole ne ya sani ba. Soyayya ni da kai Nura ba mu rabewa sai dai mutuwa don ita ma ta zama dole ne ya sahibi. Nura gaskiya zan ƙara koma. A'a, umma karki ce za ki ƙara koma. Saboda idan kika koma suka miki wani wulakancin ni fa zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Kin ga za a zo ai abin da za a ji kunya. To in ban koma ba ya zan yi? Akwai wata mafita guda ɗaya umma. Mafitar ita ce tunda Allah ya taimaka na yi wannan karatun na zamani, akwai wani abokina da muka FCE tare da shi. Zan tafi da takardun makaranta na sai in shiga birni can inda yake in same shi, kila Allah ya dubi lamarin mu. To hakan yayi? Amma fa idan kin yadda. Allah ya shi albarka. Allah ya tabbatar da alheri. Amin ya Allah. Shi kenan Nura. Allah ya sa haka shi ya fi zama alheri. Amin, na gode sosai. Dama shara nake na tuna ina son in magana da kai na aje shara. Bari in shiga in karasa. Allah ya tsare min kai. Amin mama. Allah ya azurta min kai. Ki daina kuka umma. Ai tafiya ba mutuwa bace. Ni dai kawai abin da nake so shine ki ci gaba da min addu'a. Allah ya shi maka albarka. so ki rinka tunawa ko ina idan na zaga gare ki ba na yin sauyawa kin zama
kadai ido ke kallo sahibar da ban sauyawa. Ki manta hanta da jini muke kulu zo ta hoyar baba. Alkawarin da ni na ɗauka kisa a rai ba zai sauya ba. Tafiyar da zan yi zuwa birni da miki ne kiyo dubawa. Tana kaunar ka wata suka yi mata nisa hawayen da nake zubda na rasa gane mene yasa mun shaƙo da juna tun fari ba mu taɓa yin sa'insa ni gani nake in har ka tafi garin da baka yin dawowa. Ya kuri kulu tafiya ba mutuwa ba zane je na dawo in na dawo ai mana aure. Kina nan dama na sauran mata ni ban dubawa zuciya tana kulle shi tun daga ran da kin ka shigewa ke ce na baiwa kalar rayuwa ta kuma kin yi riƙewa. Ki kuli in yi sakawa sai kiranki yar kulu na koda na tafi zan dawowa. Me kike so kuli in na je birni na yo siyowa murmushin ki shine jigo na kulu sani in darawa. Bana ya yi karewa Allahu ya sanya abin da ka tini maka yi samuwa. Mamana, hawa ne nika gani haka a fuskanki? Baba ba kuka nake yi ba. Wani irin ba kuka ba? Ni ya ban fito ina hawaye ba. Kada ya ce akan wani yaron da yake zubar da hawaye haka. To bari in gaya miki. Akan wannan zance da yake gana yi ba zai canza kuduri na ba. Na je gaya miki, na riga na yanke magana. Akan wannan matsayaci yaron shi na zaki zauna kina kuka kina zubar da hawaye. Kada ka shi mun muri. Kun matsayaci yaron zaki zo kina gaya mun kina wani koke goge yan banza kina ganin zai canza ra'ayina ko mun ji sai canza ra'ayina kan abin da ne kudiri dan ake na miki wuri mai mulku
to na gaya miki. Kai, amma fa gaskiya abokina na ji daɗin barin garin nan da Nura yi. Ɗan iskan yaro, shi ba kyau ba sai farin jini. Ko dai ɗan karatun nan da ya na zamani ne. Ai ba wani karatu, wallahi asiri ne kawai. Da walakin gora a miya. Ni ma ne tunanin haka. Ai ko kuna ganin Nura ne kawai, amma wallahi ba ƙaramin mugu ba ne. Asirin ya karye ne shi sa ya bar garin? Oho mashi. Ai ka san ɗan gidan sarauta, ɗan sarauta. Shi sa na gaba kai mugun damu wannan ba. Yanzu ma ka gani ya kamata ka zo ka raka ni mu gidan su kudu. Shege abokina, ka san me ka shuka. Kai malam ka faɗi abin da za ka faɗa don akwai inda zan je. Haba gimbiyata, da na ganki cikin fushi kuma haka. Wannan ma baka da abu mai muhimmanci. Kulu. Dala malam ka taimake ni, ina ta kiran waya tun ɗazun waya mota na ya samu matsala ban san me matsalar shi ba. Kuma an duba ba batir bane? A'a ban duba ba sai dai in za ka dan bude min bonnet. Okay. Dan gwada yin kin gani. Sunana Nura. Sunanka Nura, na ranka da kai nan zaka ji malam zaka. Wallahi ko na abokina da muke karatu tare shi na zo nema kuma tun safe nake neman shi har yanzu ban same shi. So malam ko ba ka damu ko zaka zo mu je gidana a hada ka da mai gidana. Kike mun haka aikin kyauta. So ai ko dai ba komai zo ka shiga mota Kai malam Nura na gode fa sosai Allah ya taimaka. Shi dama maganan kenan da muka yi ko? Gashi nan ma ga ina yazo zai maka bayani. Malam Nura, na ji irin taimakon da kai wa Hajiya, kuma abinda zan ce maka shine Allah saka da alheri. Amin amin. Sannan sakamakon labarin ka da ta bani, wannan insha Allah ba wani abu bane, za mu taimaka maka daidai gwargwadon iyawa. Idan da a ce duk duniya mutane za su yi kokari su zama irin alhaji ba ma kan masu hannu da shi, ina mai tabbatar maka da cewa da za a samu canji a kasar da baki ɗaya talauci zai ragu saboda alhaji ya san daraja da mutuncin ɗan adam. Ai kaɗan ma ka gani in dai alhaji wai alhaji ma ai da alhaji idan ka rike mai gaskiya zai rike ka tamkar ɗan da ya haifa a cikin sa. Allah kuwa babu dalilin da zan ce yanzu ni ba rike mai gaskiya ba, saboda wanda ya mutunta da jama'a ya kamata ka yi shi sosai gaskiya. Shi yasa ka sanin sai ƙato kake zaura a shekawar girki kike biyan wala.
Malam lafiya kai waye da zaka shigo har falon mutane? Lafiya kalau. Na zo in gaida Hajiya ne da yake dama na kan shigo haka mu gaisa kuma akwai magana da zamu da ita. To kai waye da ba za ka iya turo gate man ya zo ya faɗa mata sakon ba sai ka shigo da kanka. Allah ya baki. Ko ina so in tabbatar maka da cewa kar in ƙara ganin kafanka a falon na kuma kar in ƙara saka ido na a cikin gidan na ka ta ba mutane waje. Ko da wasa. Ba abu mamaki ba ta yi inda take shiga ba ta nan take fita ba ta yi ta faɗa fa inda ka san wani yaron ta. Allah sarki ai ƴaƴan hajiya ne tana can birni tana karatu wata sanar da kai ba. To ita me sunanta? Sunanta Nusaiba. Nusaiba. Ka san me yanayin ta kwata-kwata bai kama da halin ta. Ba haka ba ina dai ta ga wani yanayi. Haka ne amma dai da gani na ai ban yi kala ba ba ko. Ina dai Nura yaro ne mai hankali da lafiya. To ai abin da yasa nake ga miki kenan yanzu kin ga gidan taki na da gidan abinci na wallahi ban taba samun riba kamar lokacin da yaron nan ke lura da wurin nan ba. Allah sarki masha Allah ai Nura ka ba abin da zan ce mai Nura sai da Allah ya mishi albarka. Wato yanzu ma abin da nake tunani gidajen mai na mai kana gaba ɗaya zan tattara mishi in ba shi dinga lura da su. To amma Alhaji aikin ba zai mishi yawa ba. Ayo wani aiki a yaro ne mai kokari. Yaro ne mai kokarin yin aiki saboda haka ina tabbatar miki ba wani abu da zai yi. To Allah ya taya Nura Allah. Dadi wai waye Nuran nan? Nuran nan shine yake ga miki ya taimake ni rana akan hanya. Amma ko shine ya zo ran nan? Okay, kika kore shi ko? Kika kore shi? Irin tarbiyyar da na miki kenan? Wallahi zan mugun bata miki rai. Kina wuka ne kike koran mutane? Wallahi zan mummunan bata miki rai na kai saki faruwa. Alhaji da Allah. Kin ji abin da na gaya miki? To. Yayi Nura. Ba kuma yasa na kira ka nan ba. Na kira ka ne ina neman afuwa kan abin da na aikata maka. Ai in dai wannan ne ya riga ya wuce dan ni na ma daɗe da manta ai. Kai amma na ji daɗi sosai wallahi. Idan ba za ka damu bayan Nura ina neman wani alfarma a wajen ka. Kofa abu da take. Duk ran da za ka koma kawai ina so zan yi. Ba fa kaman zuwa makaranta bane. Ƙauye wani wuri ne da ake wata rayuwa saɓanin irin rayuwar da kika sani. Me yasa ka ce haka? Saboda shi ƙauye yanayin al'adu da ɗabi'un mutanen ya bambanta da mutane irin kuɗin birni. Ya yi Nura kenan idan har a kan kai ba abin da ba zan iya yi ba zan bi ka ƙauye in zauna ko dan kai. Ya shigo sako ma ya shigo ke kai da ma za ka ofis da zai je na sani. Da wuri haka? To ai ne sabon ne za ki duba kuma kin ga yanayin aiki ne. Ko sai yaushe? Sai na dawo. Na gode ya yi. Alhaji dama ina neman izini nan da kwana suna so Ai ko insha Allah in zaka je gida zan baka sako zaka ba mu. To gaskiya abin da zan ce ma ya kamata a ce ka je ka matso da mahaifiyarka kusa da kai. Ai ka ga ba abin da ka rasa ni. Ko kana da mahalli, kana da mota, kana da aikin yi, matar aure kaɗai ta rage maka. Ai
ku na manta fa zan baka labari tsakanin Nura da Nusaiba. Ban gaya maka komai da komai. Okay. Ban gaya maka komai da komai. Ai gashi dama gobe ta kuma makaranta ai da tare ka. Ka ce yaron nan Nura da mota ya dawo. Wallahi ranka ya dade sai ma an ka gan shi yaro yayi kyau. Wallahi to nayi munna da dawowar shi. Ko ba don komai ba saboda yar waje na Kulu. Me ya same ta? Ban gane me ya same ta ba. Daman can Nura da yarinya suna son juna. To abu yayi daidai tun daga shi ya dawo. To ranka dade naga akwai alƙawari tsakanin dan wuri na da ta wajen ka Kulu. To gaskiya ba wannan magana. Saboda tsakani da Allah ba zan yi mu ƴata auren dole ba ga wadda take so. Ko me kace liman? gaskiya ne kuma dama an ce akwai shari'a tsakanin mu da ƴaƴanmu ko da a gaban tashin haƙi ranar tashin saboda haka Allah ma ya ce wata kullaha wa adulu fi aulad Allahu akbar yace saboda haka a kiyaye ranka dade uba nake amma kai ma ɗanka auren dole za ka tsince ta cikin wani hali ka ji tsoron Allah wannan magana haka yake wannan magana ranka da kai ya daidai ranka da wannan magana ai sai ka san ko a gaba na Allah shi taimake ka ai ma ban ka ta zama ba ai tun da yaron nan ya dawo to ai ma da ai malima addu'a ai ba da kai da to ci kana ai kai shi zaman kana mu da malima musulmi ka ji mai ga yanda muka yi ramai saboda ya ga yaro ya je yayi kuɗi yaro na shi ne zai saka tai kin ga Allah ko shi sa ake so duk abin da mutum zai yadda da kaddara alkhairi ko shari bayan gwagwarmaya da dukkanin faɗi tashin da na ta yi a birni Allah ya rufa mana asiri ni yanzu babban farin ciki na Allah ya dawo min da kai lafiya sannan kuma ka riƙe amana sannan kuma uwa uba kaga yanzu iyayena sun bar maganan aure na da kai sun yarda alhamdulillah to ina ganin fa ba wani lokaci ya kamata a ce an dauka yanzu mai tsayi ba kamata yi kawai tun da kin ga da yan canji na a ciki kawai kamata ya gaggauta a sa rana na gama magana gaskiya ai sati ɗaya ma za a sa soyayya ni da ke Kulu ba mu rabewa sai dai mutuwa dan ita ma ta zama dole ne ya sani ba So da kaunar ki a ruhina hanta da jini
kin ko san yau rabon da ma duk kwana uku kenan. wallahi kuwa ni ma tunanin hakan ne a raina ka san ko da kwana ɗaya ne ban ganka ba bana jin daɗi saboda hankali na tashi ne ai ko sai dai ki mutu yanzu dai kin sako ko da kin sako ni ban sako ba baba Ahmad ne ba na raba ki da shi ba Ahmad dan gidan marasa tarbiyya babu abun haushi a ce wayewan gari ya dinga shirga bacci ko sallah ba zai tashi yi ba. Sunan Allah mai rahama mai jin kai dukkanin mafarin lamura yana samuwa ne a cikin hukuncin mahalicci domin kuwa Allah shine mai dukkanin halitta daga cikin halittunsa ya halicci 'yan adam wato bil adama da bambancin halayya. Saboda Allah da annabi dan da na haifa ya zama dan majalisa a ce majalisa yake zuwa ya zauna cikin yayansa. da za ki daure ki daina wannan kukan shi zai fi miki alheri. Wai dan Allah mama mai Ahmad yan baba na yake neman yake alakar da ke tsakanin. Akwai matsala tsakanin gidan nan da gidan Malam Suleiman nan. Allah mai karfi kuwa tsakanin gidan nan da gidan Malam Sule. Bari in gaya maka Ahmed Malam Sule ba zai taɓa baka auren yarsa ba. Ka kawo mutum. Shahurin kamfanin nan da ya shahara wajen kawo muku nagartattu fitattu sannan kuma shahararrun wasannin kwaikwayo irin na Hausawa domin jin daɗin ma'abota kallonsa. Wato Ashmat Films Production. Kamar har kullum kuma a koda yaushe kamfanin ya sake dawo muku da sabon shirinsa domin jin daɗin kallon ku da nishaɗantuwar ku. Taken shirin shine laifin wani ne laifin wani ne laifin wani ne laifin da aka yi ba mu muka yi ba laifin wani ne laifin da aka yi ba mu muka yi ba laifin wani laifin wani ba ya shafuwar wani in an sa tunani uzuri ya kamata a yi mana karna ce za a raba mu laifin wani bai kamata a ce ai laifi na badewa kai haƙuri ya masoyi na ni ma ban so hakan ba to amma ai mahaifi gurin ki ya ce ba zai bari ba gashi an shiga yanayi laifin wani ai ba mu muka yi ba laifin wani na Allah mama ka ku raba da Ahmad saboda shi ne farin cikin rayuwa na in babu shi ba zan iya subhanallah har abada ba zan taba iya cire damuwan da ke cikin zuciya na game da Raliya ba. Ahmad ka danna zuciyarka kamar da kowa ba komai bane akwai Allah Ahmad hakuri kawai za ka yi ashe dama kai wawa ne ashe dama kai da kiki ne ashe dama kai haba na rance da girman Allah in ka sake mare shi wallahi Allah sai na rama amma kai me nake gani haka malakan ka mutu ka bane da wannan masifar nan wannan masifa ce malam ka gani yayi Mustafa kukan da take yi shine abun alfahari a gare ka yayi Mustafa laifin wani menene silar rudanin da ya shigo cikin rayuwar masoyan da suka gina soyayyarsu cikin aminci da wadata laifin wance wake daya shi yake bata gari haka zalika laifin wani yakan shafi wanda bai ji ba kuma bai gani ba mene laifin wani ya shafi wani kenan to ai ba Ahmad ne ya aikata laifin laifin wani ne to wannan wane ne ku nema ku siya ku kalla sannan ku baiwa kanku amsa laifin wani Ahmad ka kalli cikin ido na dan dai hassan da kake min da gaske ne ina son mu gudu haba Raliya ke ma kin san cewa ina son ki amma ta zai mun aikata danyen aiki ni da kawai na ce maka mu gudu laifin wani shirin ya samu kyakkyawan aiki daga fitacce kuma haskin daraktan daraktoci wato Umar Faruk mai daraja yanzu sai ki kanki hisabi tsakanin soyayyen Ahmad da 'yancin mahaifinki laifin wani kenan ke shirin zuwa muku kai tsaye da yardar Allah laifin wani nan fitowa makama shin ni na haife ki ko ke ka haife ni har ta gaya min wannan magana to wannan magana an riga an gama aure an riga ba kuma wanda ya sai daga ta kin san na zo gidanku jiya Baba ni fa babu ba na son shi bane kawai halayen shi. yi mun shiru tashi ki ba min gidana munafuka kawai an ce shi aka yi wannan duk ban san ba ta taba gaya mun inda za a zo mun da kamar daga nan zuwa gobe nake so an ki ga mana wani su a wai nan bala'i bisa kan bala'i kai a kwance mahaifinka a kwance dama alhaji ai na zo maganan wajen yaron naka ne na hakuri ga mata da yawa a gari ka duba wani wuri
daman dai mahaifina ne ya umarce ni. Dakata. Sai kuma ne. Ni ne har zan faɗa abu ki ce zaki ja ko mahaifiyarki ba ta yasa da ja da ni ba. Na dai ga mu. Shahararren kamfanin nan mai suna Jallawa Films Production, kamfanin da ya saba kawo kayatattun fina-finai kamar su Gambara, Sirrin Kishiya, Babbar Magana da dai sauransu. A yau ma sun sake dawo muku da sabon kundin tsarin shirin su mai suna Sanadi. Shiri ne mai cike da sarƙaƙiyar soyayya, gudanar rayuwa, kunci, cin amana, haɗi da tausayi. Me faru da wannan bawan Allah haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samu abin da za su dan lasa. Ya ci ba fa wallahi da sauki. Lafiya kalau mun zo neman Kamal ne. Wai ka san wani ana ce mai Kamal? Ni Kamal din mu gyaran waya. Ka san me kawo ne? Allah ina so ka ɗan raka ni nan baya ne. Dai da wa zani ba. A ba za mu dade masha Allah. Ina ne za mu je? Sanadi. Tattattun jarumai kamar haka: Jabir MJ1, Maryam Makama, Umar Faruk Timan, Hadiza Abdullahi, Shamsuddin Madafa, Ahmad Haruna Shata, Abubakar Bulit dan Marmara da dai sauransu. Kana nufin din ciwon baba har yanzu bai samu lafiya ba? To ubangiji Allah ya kara mai lafiya. Amin ya Allah. Ba da labarin shirin Awwal Dokuma, tsara labarin Saudatu Zaria, tsara tallan shirin Husaini dan Hajiya, daukan nauyi Awwal Dokuma, mashiryin shirin Awwal Dokuma, hanziki kuma fitaccen daraktan da ya bada umarnin shirin Awwal Dokuma. Ku nemi naku a kasuwa, yana nan fitowa. Mu kama. Tubarakallah, yau na yi gamo da sahibata mai kyau da ado. Amincin Allah ya tabbata a gare ki Hajiya Fatima. Damar da na samu a yau, na jima ina neman ta. Dakata malam. Sunana Zaraddin. MG Multimedia ki gabatar muku da sabon album na auta MG karamin su babban su mai suna Tubarkalla. Shahararren makaɗi mawaƙin nan wato auta MG karamin su babban su. Album ɗin Tubarkalla sai mu ce Tubarkalla domin kuwa ya sha gyara da fitar da sauti kamar dai kana tsaye ana abun. Ya tafi lani ba ne in babu ke, yarje min zani zo inuwarki in fake. Zan zo gidan ku zance da shirin aure nake, ki kula min da kanki, saka na aranki, a so na aje wasu diya na rike yake. Wannan album mai suna Tubarkalla yana ɗauke da zaratan waƙoƙi da ke magana akan soyayya har guda 6. Waƙa ta farko ita ce Tubarkalla. Tubarkalla, yau na yi gamo da sahibina, mai kyau na do. Tubarkalla, halittar Allah, masha Allah. Sai kuma waƙar Rabona. Mai zuciya na ya taimaka, komai na maka, kyakkyawan gare ni ta ake yi wa barka, da ka fito mata da samari kowa kallon ka, na rike kamar soyayya da ni sai na bika, na yi mafarki na yau da baka har nisa ka, babbar labari na zama amarya kai an. Da waƙar Soyayya ce. Gida na ban kwana, soyayya ke ce sanadi. Ga watanin dokin ƙauna. Dokin ƙauna na samu rabo, ko da rai ko babu rai, san kiyaye min tabo. A zuciya ƙauna saraya nake yi ba ko kwabo. Zan so kusan so ba kuɗi ba ne ya, a zuci balle kaɗe yabo. Kun gana yi farin yin cikiya, da so na yi babban rabo. Zo ki ja na muje, masoyiya zo ki ja na muje, ko ina zo ki ja na muje, masoyiya ja ni ki kai ni can cikin zuciya. Zo mu yi soyayya duniya, sabuwa ta yi daɗi. Soyayya duniya, sabuwa ta yi daɗi. Zauna masoyina, mun yi batu na zuciya, ko baya sabuwar
ɗin Tubarkalla a duk inda kuke a ƙasar Najeriya ko Nijar, da kasuwanni ko shagunan da ake sayar da CD album.